Ku zo akwai karfe a Kumasi, Alhaji Zakari zai muku sauki. Ku zo akwai karfe a Kumasi, Alhaji Zakari zai muku sauki. Da fari Allah zani sakawa, ba zan yi waƙar ni ban kirai ba. Me kwalli baraje a Kumasi. Da ɗan basira ƙaran baiwa, da waƙan nan ta yi daɗi. Ku zo ku sai karfe a Kumasi. Muna da dukkan karfe Kumasi, idan ku zo za ku ga da sauki. Alhaji Zakari zai muku sauki. Dukkan kalan karfen da kuke so, idan ku kan zo kwasa mai can. Alhaji Zakari zai muku sauki. Masu sayen sari ko ɗaiɗai, ku zo ku same shi nan Kumasi. Ku zo akwai karfe a Kumasi, Alhaji Zakari zai muku sauki. Akwai baran shi Haladu da kun zo, da kun ishe shi zai muku sauki. Me kwalli baraje a Kumasi. Ya shi ya ce min na rera waka, na yo kira don akwai rafusa. Ku zo ku sai karfe a Kumasi. Kowanne kaya kuke bukata, ku zo da sauri akwai gare shi. Alhaji Zakari zai muku sauki. Su ba su raina yara da manya, kowa ya zo za su mishi sauki. Alhaji Zakari zai muku sauki. Kaya da ingancin su suna nan, ku zo a ofis kin su Kumasi. Ku zo akwai karfe a Kumasi, Alhaji Zakari zai muku sauki. Da ka saye za a yi maka resi, domin ka je dan ba wani shakku. Me kwalli baraje a Kumasi. Idan da kuɗi ka zo da sauri, ka samu riba ka hau zumuɗi. Ku zo ku sai karfe a Kumasi. Masu buƙatar su samu lambar Alhaji to zane ba ku kunji. Alhaji Zakari zai muku sauki. Muna da 0606, muna da disbent with karan sanki ku ɗoka za ku ji komi. Muna da 01 41 15 12 ku zo ku sai karfe a Kumasi. Lambar baran zane ba ku shi ma Haladu da kun ji egonina. Alhaji Zakari zai muku sauki. 01 88 39 63 lambar Haladu. Ku zo ku sai karfe a Kumasi. Ku zo ku sai karfe a Kumasi. Ku zo ku sai karfe a Kumasi. Ga masu neman ƙarin bayani, kuna iya tuntuɓa ta bisa lamba ta 05 04 41 52 81. Alhaji Zakari Ko kuma ku tuntuɓe ni bisa lamba ta mai 01 41 88 95 21. Ni na naku Bilaminu so mai sonka. Gama kuma buƙatar shi san inda wurin yake tabbas, to ka zo Kumasi Ecole Barrage, ina nan Mangaza ta Karfa. Za a yi muku sauki sai kun zo.